sauke da baituka baituka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Assalamu alaiki nana Salima, gaisuwa gare ki mabaruka Alima, sanninki ya kofa rahama, mai matsayin da ba ta da tamka da tamka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Aya da imama da hura gimbiya, roƙon da muke yi gare ki Nadiya, ke kai mu gaban kairar anbiya. Nafisa Nuhu mai yabanka yabanka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Assalamu alaika sahibul khairati, assalamu alaika mab'ud darajati, assalamu alaika mubtahul jannati. Tafizul ke yin salama a gare ka gare ka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Aya dahe manzo na Mustafa, ka haskan kalbi na dan masafa, baitukan da zama aya muƙaffa, karimata ado kuwata husuka husuka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Nafisa Saminu bayani na kuji, akan manzo na sahibul miraji, domin ƙaunarsa ta cika mana kirji, ta bi jijiyoyi daga bai duka duka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Ya ƴan uwana ku zo mi murna da zuwan manzo na abban sunana, da zuwansa ne adalci ya bayyana. Ka biyo ni ɗan uwa tarihi zan baka zan baka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Ya ƴan uwana ku zo ku ji ni, zamanin da ya wuce tuntuni, al'umma suna cikin tsanani, domin jama'a ba su da ‘yancinka ‘yancinka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Domin kuwa a zamanin baya ba ka da iko balle ka wataya, mutum uku su ne ke tutuya, Safara'u Ibrahim mai san ganinka ganinka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Mutum na farko shi ne mai mulki, shi za ka gane tamkar wani zaki, jaye magana babu mai yin saki, in ba haka ba zai rasa ransa ko duka ko duka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Shugaba Dashi Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka.
ce taka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Mai ƙarfi shine tukwan na ukunsu, itare hanya ya kwace kayansu. Mata kuwa ba su da 'yancinsu, da rasa abin ne koda suna kuka suna kuka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Idan kuwa da ta taɓe ka, sai ka goge gurin da ta sauka, sai jini ya kawo sannan ka tsarkaka. Rabi alasan raina na baka na baka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Da zuwanka rama sai ta sauka, ma'ana manzo na mai birnin Maka, dan Aminatu uwatul wusuƙa, mai matsayin da ba shi da tamka da tamka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Ainan na'imu sa'ibul maka'u, da zuwanka arziki ya samu, tausayi da jinƙai suka kewaye mu. Bilkisa Abdulkarim ke yabanka yabanka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Ya shugaba kai zami wa yabo, domin ka ne Allah yake yabo, sanadin ka ruwan sama ya zubo, sannu taka dan Allah ga baitika baitika. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Kai ne shalilan Allah rabbani, sannan kakan Hassan da Husaini, sai da ka zo muka san addini. Aminu Rabi'u zaki mai yabanka yabanka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Ƙaunar ka nake yi ɗaye babu wasa, shi yasa nake yabon ka ba gasa. Burin da nake yi kasida ka amsa, sannan ta zamo suna ta ganinka ganinka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Alhamdulillah karkin halitta, ga manzan Allah nan za mu taƙaita, ka yarje mu zo da ta ukunta, a domin Fadima dokar jikinka jikinka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Durƙusa mu kai gaisuwa, ga malamin nan na Galadimawa, Malam Harisu muna yabawa, san manzan Allah ya ramaka ramaka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka. Malaman makaranta jinjina ta, dan Ubaidillah Sadiq gaisuwa ta, Uzairu Yusuf yam amin karkumanta, Malam Salisu na biku alasaka ya saka. Shugaba dashi Al-Mustapha, tafizul Qur'an ke yin maraba da zuwanka.
tarayyar Najeriya duka duka. Shugaba dace Al-Mustapha, Tafizul Qur'an ke yin marhaba da zuwanka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa sahbihi Muhammad. Adada man salla ala Muhammad, hada da ni na biyu da roƙonka